Wata sabuwa jama'a, wata sabuwa daga General Colonel Ibro. Chap! Rige-rige babba. Dahuwa. General Ibro an kai shi kotu, an kai shi ƙarshe, an kai shi kwano. To kowa sai ya shirya ma yakin nan. A baban zaba kwanaki Baba Cani ya ce duk ɗan Nijar ya zama ta ya zama soji. Ashe sun riga sun gama tattaunawa. General Ibro yayi wani babba, wani kakkausan martani ko kakkausan magana, wani message mai zahi wa ƙasar France. Yace su a shirye suke. A shirye suke wannan shiga hancin da kudandanan da sauransu su a shirye suke da wannan bugawar da za a yi. Kawai Faransa ma in tana ganin cewar kamar wannan take-taken duk da ake gani to gwanda a yi ta kare su shirye suke za su iya bugawa da France. Wato shine kiran da duka duniya ta yi ma mutane da kuma duniya take gayi Niger da ya kamata su tashi tsaye game da al'amarin da ya shahi harkar France. To yanzu ɗaya daga cikin manyan sojoji wanda kuma yake yawa da yake magana da yawun shugaban ƙasa shine yanzu shugaban fada wanda yake tsare da wannan fada ta shugaban ƙasa gaba ɗaya. Yayi magana yake nuna cewar a cikin maganar nan da yake magana su shirye suke da cewar za su iya bugawa in ta kama a yi ta ƙare a zo a kwashi. Don haka wai shiri su sun gama shiryawa ma'ana. Don haka kenan ita France in tana ganin cewar za a buga to za a zo a buga da France da Niger. Wato wannan shine abin da 'yan Niger suke jira, shine abin da 'yan Niger suka yi shiri. Yanda talakawa da sauran 'yan ƙasa da matasa wato suke shiri da shirye da cewar a zo a yi neman incin nan ka'in da na'in ta kama a yaƙi to ina tabbatar muku matasan Niger da gaske suke za su iya yaƙin nan. Wannan ba wani abu bane ba dan dole ne duk yanda za a yi sai dai aka ci tsowa kan daudawata akan ƙasar nan ta Niger game da Niger. Su 'yan Niger shirye suke. Matasa da ake magana a duniya gaba ɗaya aka ce duniya Niger ita ce ƙasa gaba wadda ta ci lamba wani wadda ta fi kowa matasa. Ka kaddara za a zo a yakin nan a kashe mutum miliyan 10. Za a bar mutum miliyan 10 matasa, za a koda an kashe mutum miliyan 10 a bar miliyan 10 matasa. Matasan nan za su ci daɗi su rayu cikin inci, su rayu cikin nagarta da abubuwa da farin ciki da sauransu. Don haka wannan babban kira ko wannan girgizarwa ko martani da Colonel Ibro maida masu Faransa ko yake kira ya gaya ma Faransa da babban murya mu muna goyon bayan shi kuma mun ji daɗin wannan magana. Haka muke son sojojin nan ku yi to a yi ta ƙare. In tura wannan ba za ta shawo muku lahiya ba. Wannan gwanda a yi ta ƙare da ku da su da mu da su a yi ta ƙare kawai. Yaushe malam ku ki ka ta ki karewa kun hana mu yi gaba kun hana mu yi baya kun tattare ko ina kun tare komi ina dalilin wannan jaraba malam.